ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri na ga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciya ta bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na da gake na rufe, yadda gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi kana mu jure wasu mu jure sosai sai zama da shi, mu dai mun gane zagirin sowa ne san ba dalin shi. Cikin ganna zagar ne mai jiki ya daɗe, nazari kan abin da na san babu jayayya. Tarikin san na sai ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna ta, ba na san rigima amma san ki yare min hauta, to ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ni na san zan ta soyayya. Dan Allah ki kula ni na gaza ki hazani, so ne ya kama ni ya daure ni ya yi bin rauni, inda kin duba ni za ki rufa ki yo sayani, ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni, inda na ce ke nake so ke ba ce. To babu simi ba da fara tun da na kan ki nake buri, ki zamto uwar yaya a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hali na saki kula da badan Allah nan Allah. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba, kin sani ki hakuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beat up the record.